Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin channel ɗin Jabiri TV bayan shafewar kwanaki ko in ce satikai da yawa ba tare da kun ji mu ba. Ok, to dalilin da ya sa kuka ji mu shiru wannan ya shafi wato abin da ya shafi kamar yadda kuke gani yanzu muna cikin wata na Ramadana, to dole abubuwa za su canja. Wannan shine dalilin da ya sa kuka je mu kwana biyu shiru. Ok, to kai tsaye dai ina yi wa kowa fatan alkhairi, kuma yau ne naga ya kamata a ce na bada amsa akan tambayoyin da naga mutane suna ta yawan yi mun, shine akan yadda ake verifying na Facebook page ko kuma Facebook profile. Ok, to kai tsaye kafin na cika ku da surutu, kafin mu ci gaba zan gabatar muku da wani page kamar yadda kuke gani, duniyar manhaja. Duniyar manhaja website ne ko in ce shafi ne da zai dinga kawo muku labarai da suka shafi labarai na al'amuran yau da kullum, labarai na duniya kamar haka da kuke gani, labarai ne dai da suke faruwa ko in ce abubuwa da suka shafi labaran duniya gaba ɗaya dai, ban san ta yaya zan fassara muku su yadda za ku fuskanta ba. To kai tsaye dai ka je kai sacin din wannan wato ainihin pejin a Facebook, rubuta duniyar manhaja ko in ce zan sa muku link ɗinsa a description wannan bidiyo. Kai tsaye idan ka taba zai kawo ka zuwa cikin pejin, daga nan kai tsaye sai kai following na pejin domin samun dukkanin wasu labarai da suke kawo. Ok, to kai tsaye maganar da zan yi a yau shine mutane sukan ɗan yi min tambayoyi da yawa shine akan wai ta yaya ake yin verifying na abu na Facebook page. Idan muka ce verifying na Facebook page shine ya shafi wannan abin da kuke gani, gashi na wani dan blue dan wani dugo a nan da dan good da hakan nan a cikinsa, wannan shi ake kira da blue badge. To blue badge wani page ne ko in ce page ne da ake iya verifying nasa a cikin Facebook, ta yadda duk wanda ya verifying din wannan page shi zai tabbatar ma da idan ka ga labari a cikin wannan page to labarin ya samo asali ne daga ainihin wannan ne page, ba daga wanda suke fake ba ko kuma haka mai yaudara ba. To kai tsaye dai wannan abubuwan an fi samun su a shafuka na gwamnati ko in ce a shafuka na manya-manyan 'yan siyasa haka, da kuma dai abubuwa da ya danganci gwamnati ko kuma celebrity haka da suka shafi mawaka ko kuma wato ainihin 'yan wasan fim. To me yasa suka keɓanta waɗannan ɓangaren? Dalili shine su suke ba da muhimmanci wajen yin verifying da ya shafi wannan ɓangaren, wanda hakan ne ta sa ake iya saurara su har a musu verifying na wannan page. Yana ɗaya daga cikin dalilai da suke sa a yi verifying yawaita yin posting wanda zai ja hankalin mutane, wanda za a dinga yin wato ainihin liking da ya shafi wannan page, ko in ce duk wani posting idan an yi a cikin wannan page kai tsaye yana samun wato ainihin likes da yawa, sannan idan an ɗaura bidiyo yana samun masu kalla da yawa. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake iya yin verifying na wannan page har ta kai da an sa masa wato ainihin blue badge. To kai tsaye dai a cikin wannan bidiyon ba wai zan nuna ma hanyar da za ka yi bane, saboda duk wata hanyar da za ka yi a yanzu ba lallai ne su ma verifying na abunan ɗinka ba, na wannan ɗinka ba lallai ne su ma verifying na shafinka na Facebook abin da ya shafi profile ko kuma page ba, sakamakon wasu dalilai kamar haka da zan nuna muku su a idan ku domin ku tabbatar. Ok, kamar yadda kuke gani wannan rubutu ne kai tsaye daga kamfanin Facebook ɗin gaba ɗayansa. Wannan shine rubutun da ya a dangane da wato ainihin verify na Facebook page, wanda a ciki yake bayyana cewa nan gaba za a maida sanya wannan blue badge ɗin alama ta verifying ɗin za ta koma sai ka biya kuɗi sannan za a yi ma wannan verifying ɗin. Ni a tunanina wannan shine dalilin da yasa dukkanin wanda ya request ɗin a yi masa verifying na page ɗinsa za ku ga an dawo masa da shi ba tare da an yi accepting an sa masa ba. Da haka an bayyana wannan abubuwan ko in ce an zartar da wannan abubuwan a wasu kasashen da dama wanda sun fara aiki da shi, wanda ba za a ma verifying ba har sai ka biya $11 ko kuma $14 sannan za a yi ma verifying na page ka, wanda a ciki ya ce akwai Australia, akwai kuma New Zealand, sannan kuma akwai sauran kasashe dai da yawa wanda ya ambata a ciki. Da haka zan samu ku wance ga rubutun nan ya bayyana muku, za ku iya tsaya ku karanta. A ciki za ku ga bayanan da ya yi wanda yake bayyana cewa dukkan wanda yake buƙatar a masa verifying na pejinsa dole sai ya yi wato ainihin ya biya $11 ko kuma wato ainihin $14. Wannan dalilin yasa na ce to ko da a ce ka cika ƙa'idan da suke buƙata ba lallai ne su ma verifying ba saboda wannan biyan kuɗin. Da haka yanzu ba su sanya ƙasa Najeriya a ciki wato, amma idan an sa ɗin yana da kyau a ce kayi ɗin domin ya tabbatar da cewa wannan shafin naka ne, musamman waɗanda suke manyan mutane ko kuma suke professional haka. Wannan shi zai ba wa dama dukkanin wani abu da ka yi a tabbatar da cewa
abin ya zo ne daga gare ka ba daga wasu mayaudara ba. Ok, duka nan muka kawo ƙarshen bidiyon. Idan kun manta ko ince kada ku manta ku danna mana alama ta subscribe sannan ku danna alama ta ƙararrawa domin samun dukkan wasu bidiyo da muke kawo. Nagode.